ake yi jiya ka tambayan naira 50 fa na ɗauka na baka yau ma ka ƙara dawowa ka tambayan 50 kawai zuciyarka ta yi haka ta yi kwana a mutu ni fa ka ganni nan da in ɗau kifi in ba mutum gwara in koya mai yadda zai kamo kifin nan ko ba haka bane. Assalamu alaikum mutane na, so ga dama ta samu ina masu yi rubutu marubuta kai har ma wa'inda ba marubuci ba, to wata babbar dama ta samu wanda ya kamata mu yi amfani da ita, wato damar Amazon KDP wanda zaka dinga yin rubutu kuma ana biyan ka. Kai ko kai ba marubuci bane ko kuma ke ba marubuciya bace, Amazon KDP za su ba ku dama wanda za su koya muku akan tsari, kuma rubutun nan ya zama littafi, kuma ku je ku wallafa shi kuma ku siyar ya zama kuɗi. Me kuke jira? Ku yi joining da Aisha Bello wanda ita ce digital marketer wanda duk mai sanya ya rijista zai bi hannunta. Ga number ta nan, Amazon KDP. Wannan ci gaba ce babba a Arewa. Kar ku yi musun wannan damar.